injin mota gansashen bishin firish a kawo mu siya. Yawwa tukunyar da take huda ta ɗaɗa a kawo ta nan za mu siye ta. Motar da ba ta tashi ma a kawo mu siya. Lagireto wanda yake zubar da ruwa za mu siya. Fashashen firish, ɓuyallen tukunya a kawo ta duk za mu siya. Gaskiya, na rantse da Allah yau ba ciniki. Ƙur'ani yau ba ciniki. Fashashen firish, ɓulallen tukunya, lagireto, injin mota, a kawo mu siya. Cebur ma a kawo mu siya. Gaskiya yau ba ciniki garin nan, alfura. Wallahi mun kai kwana biyu muna neman ka. Wallahi dalla ka ce mana. Dalla taimako da nake so ka min. Oke kana da injin mota ne zai siya ka ganni nan wurin ba abin da ban siya ka ga wallahi injin mota lagireto ɓulallen tukunya ba abin da bana siya nan da ka gani. Da ba shi na damuna ba. To me ke damun ka? Wallahi kare na ne. Yau kwana shi uku. Ko abinci bai ci ba shi da lafiya ka taimake ni ka da mu ne ma ganin ba shi dalla zai warke yanzu. Barawo ma shi to man jira na ban san ya zan da shi ba. Kare na shi ne mai tamona. Ba zama na to kai ba. Ka taimake ni ka da mu magani nan. Karanka bai da lafiya. Kore. Ni in haɗa ma magani. Anan. Ba magani kana ce da ba. Ku bayar ba wannan ne ma ko in yamuri ne ma kai ku ba ma ku da hankali wallahi. Ka lalace da ni fa. Shikenan ba matsala bari zan haɗa ma. Ba dai magani ka ce ba? Yi sauri ga nan ina kuka ba yi sauri. Magani dai ko? Kai. Na ransi. Sauri ya kuri. Sai in fasa karen da je ya mutu. Ya kuri. Aba mai jira. Magani ba. Kar ka damu. To, karka. Magani ka ce ba? Ba koren shi yana ciwo ba koren shi. Tare abinci ko ba mu san ko masoro ne na damu. Zo bayar rabi. Dan shege bayar. Zo nan nace zo. Umaru. An sa zo nan. Ka gani? A'a ba magani kake so ba? Umaru. What?